To, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban bidiyon mu na baya. To, a baya idan ba ku manta ba mun ɗora bidiyon social rebel, yanda za ka buɗe account da kuma yanda za ka ɗan samu wasu taƙaitaccen bayanai a kai. To, a bidiyon mu na baya na nuna muku yanda za ku yi rijista a cikin wannan website ɗin na social rebel. To, yanzu insha Allahu zan yi amfani da wannan dama na nuna muku yanda za ka yi aiki da yanda za ka samu kuɗi da kuma yanda za ka cire shi. To, da farko dai kafin mu shiga ainihin cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku hanyoyin samun kuɗi online. To, kamar yadda kuke gani a wannan fuska, wannan su ne ways ɗin earn ɗin, ma'ana hanyoyin da za ka bi ka samu kuɗi a cikin wannan website ɗin. To, ga su nan kamar haka, irin su share, test app, taking survey, invite friend, test app, watch video, sharing on social media ma'ana Facebook ko WhatsApp da dai sauransu. Akwai hanyoyin da za ka bi ka ga yanda za a yi ka samu kuɗi sun kai guda 100 kamar yadda suka ce. To, ga shi nan na nuna ma wurin da za ka shiga da shuɗin aro. To, za ka shiga wannan wurin da na nuna da shuɗin aro, ga shi nan na ɗan mara wata ma 'yar alama ta yanda za ka gane. To, da zarar ka danna za su nuna ma fuska kamar haka. To, ga sauran hanyoyi nan irin su watch video da social pay ko ko in ce social earn da dai sauransu. Da in ka shiga wannan wurin earn by biya ɗin, ma'ana za ka samu kuɗi ta hanyar kallo. Za su ɗan jono ma wani bidiyo ne zai yi sakankuna kaɗan. In ya yi sakankuna za ka na samun dala 3 a duk bidiyo ɗaya idan ka kalla. Sai kuma social earn. Shi kuma wannan social earn ɗin shi ne kawai za ka na sharing a social media account kamar Facebook. Sun ma fi amfani da Facebook ɗin, Facebook sun faɗa. Sannan kuma sai yanda za a yi ka cire kuɗin. To, yanda za a yi ka cire kuɗinka, za ka shiga wannan wurin payment ɗin. Sannan za ka jira website ɗin ya ɗan buɗe ma. Bari mu ɗan jira network. Yawwa, bayan ya buɗe ma za ya nuna ma fuska kamar haka. To, a nan ne za ka yi updating ɗin payment method naka. Idan kana so a turo ma shi ta PayPal ko kuma ta Western Union ko kuma ta Cash App, akwai hanyoyi da dama na cire kuɗin wanda za ka buƙaci su turo ma shi idan an tashi turo ma. To, za ka shiga withdraw money. Idan ka shiga withdraw money, idan ka yi updating ɗin payment method ɗinka, za su turo ma shi automatically. Yanzu ga shi nan wurin da aka rubuta update payment details. To, a nan idan ka shiga update payment details, za ka sa bayananka da kuma ta hanyar da kake so a tura ma kuɗin. To, bayan ka yi update payment details naka, sai ka dawo asalin fuskar dashboard naka, ma'ana home kenan. Idan ka shiga home zai kawo ka asalin fuskar dashboard ɗinka domin ka ci gaba da samun kuɗinka kamar irin su invite ko kuma kallon bidiyo a YouTube. To, bayan ka yi wannan sai ka dawo cikin Gmail ɗinka. Za ka ga sun turo ma message a Gmail ɗinka na payment. Ga shi nan ni ma kamar yadda aka turo min, Bayar Sarawa. To, na yi requesting ne na zan cire kuɗi dala 200. To, ka ga sai suka ce dala 200 ba ta kai in cire ta ba saboda account ɗina bai cika dala 200 ba. Sai suka turo min message ɗin nan ta Gmail. Wannan shi ne karo na farko da zan cire kuɗi a cikin wannan website ɗin da yake sabo ne, ba daɗe da fara amfani da shi ba. To, mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku ci gaba da bibiyar mu kuna danna mana alamar subscribe domin kawo muku hanyoyin samun kuɗi online. Mun gode.